Mustapha labbaika ƙara yarda da nuwan bin mukarrar musulmi. Mustapha labbaika ƙara yarda da nuwan bin mukarrar musulmi. Shi lamuni kai marharai dan mukarrar zai mutu shahidi ma harai dan mukarrar zai fita wul'ala harai dan mukarrar hadisi ya nufa harai dan mukarrar shi za ya buɗe garin harai dan mukarrar dan baya san warki harai dan mukarrar har sai da ma ka yaba da shi dan mukarrar ana fajin daɗin ayabi dan mukarrar wallahi kai ya nufa ka dan mukarrar ƙara yarda annabi da shi dan mukarrar Mustapha labbaika ƙara yarda da nuwan bin mukarrar musulmi. Ya kai na soma mai shirya ya tafiya ga dama dan wanda dan shi kake zurgalan a ƙaran dama sannan in tabbata a cikin yaban a ƙaran himma wanda akan bai gidan mu ba su da dama ba su dahir dukkan wannan su bai da yake sannan ka ƙara salatin ka kuma aiki sarki dan miji kowa mace inda shi a filin yaƙi na gaske dan gaske da gaske zan kira shi sadauki wannan da in ya fito kirka shi an gama aiki shi nake so ka tawa salati kan rabbani sada sayyidina abubakar ba zan mantawa da sayyidi umar namiji ko maza ba su so ba da sayyidi usman dole san su ba zai rufuwa da haidara jan zaki maza makarar gaba sabon annabi ga su yan uwa kuma da idan ka doso uya suke na annabi hadi idan kana kusa kuskus suke jinin mamuli a ce ma'aiki bai kai ba baka nan ne siri baka furci wani da ya ce ya yi maka rati baba sidi mu je kai kake da wannan Tunan da buwa ta kudai mu je akwai na haula garkuwa Allah yayi kama da manzon Allah masu makircin sun bi sun gaza yan wahala waɗansu sun gane gaskiyar ka san bar wahala tafi dai gaba dai shiga dai na manzon Allah nan gani nan bari jinin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika na rabu ka baje ƙarya assalamu alaika sarki a yau haka ayya assalamu alaika sarkin da ba ya kiyayya assalamu alaika mai tsarkakakkar shiya assalamu alaika mai gani ta gaba da baya assalamu alaika wanda ba a yi wa tsanya assalamu alaika kuma ma dukkan uban tafiya assalamu alaika rabu ke ma alkunya assalamu alaika namijin da bai ta baya gwamnatin tarayyar ilahu kawo sharai Ya karimun akaramu assalamu alaika ya munirin mafita kawai a saka abika ba a kawo raini ko kaɗan a gabanka martaba girma matsayi suna kafinka ɗaukaka haƙuri tam suna a aljihunka hankalin tsira mun sani fa ba tamkarka mewa ma arsalla ka rabbana ya baka ya matsayara matattara madakata sayyiduna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. shugaba ga wasu baiti kan ka samu na tsaya ne domin da ya ba maka nu'umanu yarda kar da gaza ya aminu ya mamu zan bi tarihi ne dukan sannu a sannu da masu iskar da suka hana a kai maka rai nu'uman ne ni dan gidan mukarran mujni annansa 11 duka duya sa su kai imani kuma ya tara su da su kai da dan adana gashi sarki kuma da kera da bai sarrai nu'uman sannan zuciyarsa ba ta da rauni ƙara yarda da nu'uman bin mukarran mujni yan uwa ga labaka din mu za mu karanto cikin yabon mu gurin masu kauda mai kokwanto in suna yi tofa su ne dukan su ba sa rinto irin su nu'uman bar za ku ji shi ya kai zarto masu san annabu da gaba gaban sai kauni
shi ku yarda Nu'manu rabbuna yana kishi shi wallahi Nu'manu sahabu na kaunar shi bashi Nu'man alƙawar ma'aiki yamshi ta ya bude kadisi ya mu je ku biyo ni na mutum maza ja mu je na manzon Allah in ka doso to ba batun faƙi da wakala kawai an nasara akan makiya Allah jarumi sadauki mu je masoyin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Nu'manu wata ran da shi da fadawansa suna ta hira da shi Nu'man a fadar tasa sai ya ce gazance da babu dar a cikinsa annabin nan kun adalci babu kamar sa baba ma mu tafi wajensa kawai mu imani muzu da malam mai ga kara yarda da Nu'man bin Mukarrad muzini kuma da yamma dai yan uwansa ya same su guda 11 bar ku ji ko me yace musu annabin nan fara sahabbansa fara mutu ba su da aibi kuma ga su da kaunar junansu in fa kun shirya yan uwa kawai ku biyo ni a tace malam du yan uwansu kai imani sai ya ce to mu tafi gabansa mu yi imani mutan garin duka sai suka kama yin imani mutum 400 cif daga jin su kai imani wasa farin kirki Nu'man yayi imani kare yarda da Nu'man bin Mukarrad muzini yanzu Nu'man yana shirin sa zai dau hanya ba fasalun alun ba har da tara hadiya ko ma'aiki zai karɓa dan su kai ya haka suka tafi dukkanin su suka dau hanya Nu'man ya je shafadar shamsu wata yamma sai ga su nan kawai a Madina sai shigowarsu ake ta ji abun ba magana shugaba da sahabbansa lokacin sun zauna sahabu na cewa kar dai yaƙi ya cin mana a take annabi ya sadar da su imaju ya ce da su ba yaƙi ba ne abokina ne jim kaɗan sai gano Nu'man ananan zaune yana zuwa ai shi rungume ma aiki yayi ne na mu gwanin kun san fakarimi ne baya kyamar kowa ku bincika ikiwani kuzu da malamai ga kara yarda da Nu'man bin Mukarrad muzini ba ai aune ba Nu'man ya fara kirari kun biyayye na zaman huda uban annuri mai ɗabi wanda ya gajiyar da mai inkari mun farin tsira mai cikakkiyar tasiri can sake bai da mutum ya zama kamar majaluri ya ce wa ɗa ka shaida mutu kamun imani dan uwa 11 dukkaninsu sun imani annabinmu ya ce Nu'manu kun isa nuni ba gidan da mutum 11 su kai imani banda ku inda na banda ku kowa ya sani kare yarda da Nu'man bin Mukarrad muzini tunda na fara kira yau zuwa musulunci ba mutum 11 a gida ɗaya dan lalaci lokaci ɗaya dukkansu suka shigo musulunci sai fa kuɗin na baku na ya baku aminci kun faranta sakamakon ku sai babba ya faranci da kyau na sai da har aka gane ya ce ka tabbata sarkin ka tun da kai sarki ne ba a sarki biyu in ji Nu'man ni wane lokaci a mutanen ka kai wakili na ne ya ce wa annabi na yarda da wakili ne ba a ja da umarnin ka ya Rasulullahi ina fa kaunar ka da gaske ya Habiballahi an faɗan ya kokin ka fi sabilillahi wanda kai da sahabban ka ya Aminallahi to akwai namiji irin su dan Mukarrad kuzu da malamai ga kara yarda da Nu'man bin Mukarrad muzini wanda duk wannan jaruman da Rabbu ya bani Nu'man ya dube su wanda aka masa nuni ya dubi Khalid ya ce wannan ina suka kai ya ce wannan mata ne da sannu za ba su sani sai ma'aiki ya Musa salamu musan kwa Khalid shi kan sama abin tsoro ne irin su Umar Khattab dodannin arna ne irin su Salmanul Farisa bulan na daban ne irin su Sadu ko yaushe su abun fari ne mun sani mara kunya gaban su bai kai dai kara yarda da
cikin F za ku ji salansa ma yace ke sai cikin F ku ji jaruman da annabi ya faki kai da buri sai burge jaruman babbani wallahi annabi kishi yake akan sabon shi duk wanda ke kin su ko ubanka ne ka guje shi ranar kiyama ba wani abin da zai wakan shi da shi da duk wanda yake niyyar su ko taske shi sun shiga uku dan ba su babu dan adana ne sahabban annabi dole san ku dole abiku mu muna san ku sahabu du muna kaunar ku dukkan mai kin ku uban sai kadan ya tare ku kan babu so ku kuka so manzon Allah kan babu yarda ku kuka yarda da manzon Allah kan babu imani ku kuka imani da manzon Allah kan babu aminci ku kuka aminta da manzon Allah dan haka mu ahbabu rasulullahi muna nan bayan sahabban Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Rabbu ƙara salatin kagun masoyin kowa wanda dole bukatar sa masu rai harkawa ko da ƙauna ko don gujewa ranar tsaiwa tanadin komai annabin da ya kura baiwa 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 mafafukan tsofani Sidi auta dan Sidi ne masoyi tsantsa dan nake ban kwana da bai hana ni da kusa cikin yabonka da kaunar ka mu ashi mu kansa yarda in zama a cikin ka kwanda yaushe nan motsa kuma ya zaya na kai gare ka tsare ni from jama'atu ahbab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam the hard way on the only way